nau'i na harko su ne matasa da yawa daga cikin matasa ba su cika yin sallah ba da yawa daga cikin matasa ba su cika yin sallah ba sai a zo ayi asuba ayi azhar la'asar magriba isha a ta wannan wuni ma bai yi ta bai damu ba kuma baliki wannan kuskure ne nau'i na biyu wato su ne ƴan mata da yawa daga cikin ƴan mata ba sa sallah da yawa daga cikin ƴan mata ba sa sallah jahilan cikin su ma zaka ji ta ce an ce kin